ina kwana Alhaji Abubakar Salihu ɗan Bawuro ne sarki Ibbi mai girma. Kun ga mazan fama mai sa zaki yayi tarwa, ga hamshaki ka wuce bauna sai zaki. Sarkin Ibbi ga mu a fada mun jibge, mai alfarma gaba dai gaba zakin fama. Mun zo mu ziyara nan fadan Ibbi sarki, mai gulma sai ta batunka kawai kaji. Ga gwanki ko kwamce muku dai zaki, sarkin Ibbi hamshaki kuma mashahuri. Ba haye ba ne kayo gado mai girma. Taragon jirgi ka ɗau mutum har kayansa, kaga mazan fama sarki bai hangen nesa. Alja kwana sarkin Ibbi lallai ka gama lafiya, ka gama lallai mun ce ka gama lafiya. To gaba dai gaba zakin fama, ɗan Bawuro ne sarkin Ibbi mai girma. Taka daidai zaki mai mana alfarma, ga ka da kima sannan ba ka da ɓamɓarma. Mu ɗan amshi lallai mun shaida haka lafiya zaki. Ga alfadari sarki mai kyan nazari, kuma kyakkyawa sannan mutum nagari. Mun yi alfahari da samun sarki nagari. Ɗan Bawuro ne sarkin Ibbi mai girma. Ɗan Bawuro ne sarkin Ibbi mai girma. Sauraron tamburan mulki aiko sai ɗan gidan mulki. Hamsha kai ba su yin mulki na san lallai sai gidan gado. Mai waka zancen ka babu bambarma. Haka rabbi ya tsara ikonsa, mai waka ma yana sansa, talakawa ma suna sansa, hamsha kai ma suna sansa, ko ta ina addu'a ake yi mai. Rabi kare shi domin ya mana alfarma. Sarkin Ibbi kaga mutum mai son hidima. Ga Alhaji Abubakar Salihu ɗan Bawuro ka wuce nasu. Sarkin Ibbi a gaishe ka kaga mutum mai son yawan shidima. Shafa ma kaga sarki mai girma. Ga Dawisu sarkin ado mai inganci, mai alkyabba sarkin Ibbi gaishe ka. Ga mazan jiya kai a gare mu baiwa ne. Rabi kare shi domin ya mana alfarma ba zaki. Mai wake zani dan huta, daga nan ko sai ni dan kwanta. Yan amshi ban da lalata, domin na san kuna so na kar ku saka ni iyo babban barma. Haba dai shata sa mana nan ba har suna. She ai kun san ni sannan kun san dangina. Rilwanu zango mai waka ni ba ko bane. Ai mun san ka amma baka sa numban ba. Ashe to ga numban sai ku dau biro da takarda. 07066219177.